Munna ba indi ana tuma ka da aikata babban laifi ko me zaka ce? Da ni ba indiya bane. Me kake nufi to? Kai dan ina ne? Ni dan China ne. Ba China ne ni. Macha ne. Kowa in ya aikata laifi ya gudu. In har aka kamo shi, kokari yake kare kanshi. Kai kuma a'a, nesanta kanka ma kake daga mahaifarka. Ko me yasa hakan? Shari suke min da mai tsayi kafa 5 da inci 9 kuma mai nadaddan gashi. Yanzu kai baka jin kunyar furta cewa kai ba indiya bane. To ai siffofinka aka lissafo. Amma waɗannan siffofi ba nawa bane. Ka sani ko sun gama bincike ne sannan suka zo suka bada wannan bayanan? In dai mutumi mai waɗannan siffofi yayi yunkurin aikata wannan laifi, dole ne zai kasance ba indiya ne. Ta ya za a ce ba kai bane? Me shari'a ko me zaka ce game da wannan batu? A nan ƙasar aka haife ka, a nan ƙasar ka girma. Laifin wani daban da suke so su lanka yabin shine suka kawo waɗannan jawaban. Ok, to ina aka haife ka? Ni ba san da aka haife ni ba. To waye babanka? Waye babana wace ummata ban san su ba. Kana nufin baka san kowa ba? Ni tsitsin jeji ne.